hankali da kansa wajen kiran ƙarya idan gana wa Allah ko ja kansa wani girma. Babu girma sai na Allah. In ka bi Allah da gaskiya to shine za ka ƙara sama. Duk bauta an ba ta Allah ba, lokacin da kake ƙara niskawa a cikin ta lokacin kake ƙara wulakanta. Mutum ba kowa bane shi ko ubangiji subhanahu wa ta'ala lokacin da kake ƙara niskawa wajen kai bawa ne, to kuma lokacin kake ƙara sama, kake ƙara sama, kake ƙara sama. Saboda haka ita bauta ita ake kira ubudiyya. Ita ubudiyya ƙimma ce, ita ce tsororuwa da ake so a kai. Saboda haka nubuwa ita kuma annabta, ita kuma ƙimmatuha al-ubudiyya. Ita kanta annabtar tsororota shine bautawa Allah, nan ake so a ji. Shi sa annabi Sulaimanu alaihi salam yake cewa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Ita ce ƙimma, sannan kuma ita ce akhiru martabatin li sharafil bashar, ƙarshen daraja ta ɗan adam ita ce wannan ubudiyya. To ita ake so a kai wa mutum ya sami shirme yana sa mutane suna bin sa a wofi, zai zazzage ya shiga wuta su shiga wuta ba. Amma in ka zama wannan ai shikenan abu sai sama. To haka Allah yake. Abubuwan suka tufke rabbaniyun su suke warware. Akwai kissa da ba sai na faɗe ta ba. Akwai abin da aka taɓa yi da aka yi shi mai tsada na duniya, ana alfahari da shi, amma kusan duk wata sai abin ya lalace. Duk wata sai ya lalace. Sai an kashe sama da dala miliyan 100 a gyara shi kaɗai. Akwai wani ɗana injiniyan abokinsa ne, shi ya gaya masa, ya ce ma wa'yansu ne suka gaya wa shugabannin ƙasa suka ce wallahi in kuna son abu ne ɗashe kun nemo ulama'ur rabbaniyun, su kaɗai za su roƙi ubangiji ya janye wannan. Tun da suka yi ku hayo ba abin da ya sake faruwa. To haka ake yi. Amma yaushe mutum zai zo ya lalace wai dinga tara mutane, me za su masa? In mutuwa a cika a tafi a yi gangami ana kakkarye makara, ba wanda zai masa amfani. In aka je wala duk abin da ka sani wala ba mai magana, wala mala'ika la, sai abin da mahalicci mai yanki akan mutum kawai. Wadda aka wuri ne mai haɗarin gaske. Allah ce ta annabi ba zai gaya mutane ku bauta mun ba Allah ba. Abin da zai ce malamai ku zama malamai na Allah.